Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Injiniya Ibrahim Sale garin Gunduwawa, shugaban ƙungiyar sai da lafiya da ke garin Kano. Sai da lafiya ƙungiya ce don taimakon masu taɓin ƙwaƙwalwa da ke jihar Kano da kuma kowane lunguna da saƙo a Najeriya. Wannan ƙungiya ta yi nasarar samun wannan bawan Allah da ganinsa da kuma sanin inda yake yana garin Ogbomoso. Sakamakon ya samu taɓin hankali, amma Allah ya sa mun samu nasarar tattaunawa da shi. Shi ɗan garin Kano ne, ɗan garin Bebeji a Kano. So da haka mun ɗauki hotonsa mun ɗora shi ne, muka ɗora hotonsa domin jama'a su gani idan da wanda ya san shi. Ɗan garin Kano ne, za mu rubuta shauran bayanansa a gaban bidiyon nan kowa ya duba. Gashi mun samu nasarar yin magana da shi, an masa wanka, gashi a wanke ga kuma sanda yake cikin datti. To alhamdulillah wannan shi yasa muke cike ƴan uwansa. Allah ya ba mu sa'a, amin. Daga ƙungiyar sai da lafiya kula da masu taɓin ƙwaƙwalwa na jihar Kano. Alhamdulillah.